Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan mahanga ta shari'a game da ilmi na tajwidi. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan ahkamun nunu sakina wa tanwin, ma'ana hukunce-hukuncen nunu sakina da tanwini. Amma kafin mu shiga cikin bayani na hukunce-hukuncen nuna sakina da tanwini, yana da muhimmanci mu san menene nuna sakina kuma mu san menene tanwini. An-nunu sakina, abinda ake nufi da nuna sakina, hiya al-majazuma, ita ce nunun daurarra ko kuma ka ce nunun mai dauri. Wa alamatul jazmati, abinda alama ta jazma, as-sukun, shine sukun, za ka gane shi ma'ana ɗauri kenan. At-tanwin, shi kuma tanwini, nunun sakinatun, wata nunun sakina ce talhaqu akhir al-ismi, wadda ake samu a ƙarshen suna ko kuma take zuwa a ƙarshen suna, lafzan, a lafzance, ma'ana a faɗi ga baki, la khattan, ba a rubuce ba. Wa alamatuhu, alamar shi tanwini, fatahatani, akwai fataha biyu, wal kasaratani, da kasara biyu, wad dammatani, da damma biyu. A takaice sakon da nake so in isuwa shine nunu sakina ana iya jinta kuma ana iya ganinta, ma'ana in an ka faɗe ta ga baki kana jinta, in kuma aka rubuta ta a rubuce kana ganinta. Amma dai shi ma tanwini nunu sakina ce, amma shi kam nuna sakina ɗin tanwini sai dai a jita a lafzance ko kuma a faɗe ta ko a karance. In an karanta za ka ji ta, amma a rubuce ba za ka gane ta ba. Wannan shi ne bambancin nuna sakina da tanwini, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.